Fim ɗinmu na yau yana fara wannan mutumin ɗan ƙasar Liyaban yayin da yake bacci ya farka bayan ya yi bacci mai tsawo, hakan yasa yana farka ya ga kanshi a cikin wani ɗaki ba tare da ya ankara ba kuma bai sanya aka yi hakan ta faru da shi ba. Yana tunanin wannan abun, hakan yasa ya je jikin katanga da niyyar samu wani abun ko zai iya taimaka mushi fita daga wannan wajen. Yana shinshinan katangar yana dubawa ya ga wani madanni a gefe, hakan yasa abin ya bashi mamaki, kawai ya zo wajen madannin yana dannawa. Wasu jarirai sun fito mushi a jikin katangar daga kowane bangare, sama da ƙasa da ko ina, hakan yasa ya je yana ta kallon su kamar dai zai lissafa su. Jariran sun dan jima kadan suka koma, bayan komawar su ya ji tsoro matuka, a lokacin ya fasa kara, hakan yasa ya je ya koma jikin katangar yayin da ga abubuwan dannawan gaba ɗaya sun karu. A lokacin ya je danna guda daga cikin su, yayin da ya danna aka je ko mushi abin wankin baki. A lokacin da ya dauke shi yana ta mamaki, hakan yasa wata dabara ta sake zo mushi na cewa ya je ya danna ya ga me zai faru. Yana dannawa kuwa aka ƙara jefo mushi wannan amsa kuwar, hakan yasa ya fahimci cewa kowane madanni kenan idan ka danna zai danna maka wani abun. A lokacin ya fara yi musu magana cewa su fidda shi daga nan shine bukatar shi, amma san babu wanda ya mishi magana ko aka saurare shi. Ya sake danna wani madannin aka jefo mishi wannan shibkar. A lokacin da ya zo gaban ta yana kallo cikin mamaki yayin da yake ta dumumuwan shi, kuma hakan yasa ya tashi je koma ya sake danna wani madannin aka jefo mishi wannan tulun. A lokacin yake ta kallon tulun cikin mamaki yayin da yake ta tunanin shi kawai so yake a samu hanyar da zai bi ya fita daga wannan wajen. Ya ci gaba da dannawa aka jefo mishi wasu yan itace. A lokacin ya yi ta dannawa sosai, itacen suka taru matuka. Ya yi ta mamaki yayin da shi kawai burin shi kawai fita daga nan ne yake so. Ya ci gaba da dannawa a lokacin wata motar wasa ta fito ta dake shi a kafa, haka yasa ya dauki musu kuwa ya fasa kara yake ce a fidda shi daga wannan wajen, amma sun ki fidda shi. Ya tara abubuwan wasa sosai, a lokacin da ya dauki abubuwa yana ta wasa da su, yana ta dariya, yana ta bugun abubuwan suna ƙara jefo mishi wasu abubuwan daban. A cikin danna da yake ya danna wani madannin aka jefo mishi abinci. A lokacin da aka jefo mishi abincin sai yake bukatar yanzu a jefo mishi miya domin abincin ba miya. A lokacin ya dauki wani dan karamin kwano yake ga musu cewa a zuwa mishi miya. Ya ci gaba da dannawa abincin yana ta fadawa, amma san babu miya, hakan yasa ya fusata. A lokacin kawai baya da zabi ya kama abincin sa ya cinye domin yana jin yunwa. A lokacin da yake ci bayan ya gama ya je yana bukatar kari, hakan yasa yayi dabarar cewa bari ya sake dannawa domin bai ji ya koshi 100% ba. A lokacin da ya sake danna madibin sai dai kash aka jefo mishi miya a gefe, hakan yasa ya ji haushi yayi bacci abin shi. Bayan farkawarsa daga barci ya ci gaba da dannawa aka jefo mishi wasu littattafai, yayin da ya karanta guda 4 daga ciki yana neman kashi na 5 ya samu. A lokacin da ya je neman kashi na 6 yana dannawa aka jefo mishi kashi na 7, hakan yasa ya ci gaba da nema. Ya sake dannawa aka jefo mishi kashi na 8, aka ƙara jefo mishi kashi na 9, na 6 dai bai samu ba. A lokacin ya ci gaba da dannawa yana dannawa ta kofa ta fito, hakan yasa ya gane cewa lalle lokacin fitarsa ya kusa. Ya yi murna matuka, kuma sai dai ya mance wani maranin ne ya danna, hakan yasa ya ci gaba da jarrabawa. Yana dannawa wani mutumin daji ya fito ya wuce da gudu, hakan yasa ya kalli mutumin kawai ci gaba domin yana neman kofa ne. A yayin da ya sake danna wani madannin ruwa sun zubo daga sama suke ta jika shi, hakan yasa ya ji haushi matuka. Yana dannawa sai aka yi sa'a ya gano inda kofar take, yayin da ya tunkari kofar domin ya shiga kamin ya kai kofar ta rufe, hakan yasa ya ci gaba da yin dabara domin ya samu ya kai ga kofar, amma sam hakan ta kasa samuwa. Ya juya kafar sai ya danna da kafarsa, amma sam bai samu ya kai ga kofar ba. Ya yi tunanin bari ya yi wata dabarar domin ya samu ya danne madannin kamin ya kai ga kofar. A lokacin da ya yi yunkurin hakan ma bata samu ba, idan ya danna kamin da ya kai kofar ta koma. A lokacin ya dauko ta igiya da niyyar ya darme wannan madannin. Ya sa wa madannin igiya, a lokacin da ya ja kofar ta sake rufewa, hakan yasa ya fara fusata. A yayin da ya zo na ta dibawa domin ya ga yadda za yi idan ya danne shi adadin sakon nawa yake kamin ya taso, hakan yasa ya dabarar cewa bari ya dauko tulu ya danne da shi. A yayin da ya saka tulun sai dai sam tulun baya da nauyin da zai iya danne wannan madannin, hakan yasa ya fara tunanin dabarar da zai yi domin ya cika tulun da ruwa ya zo ya aza shi a wajen. A lokacin da ya fara zubo ruwan sun kitse shiga cikin tulun domin ba a daidai suke zubowa ba. Ya yi ta dabarar da duk zai yi domin ya saka ruwan a tulu, amma hakan ta citira, kai ruwan da ya tara ya je zube su a cikin wannan shokar. Dabara ta zo mishi akan cewa bari ya je ya cika tulun da abinci domin ya yi nauyi sai ya dauko shi ya hauda a wajen. Ya yi ta dannawa har tulun ya cika taf da abincin, amma sai dai kashi baya da karfin da zai dauka wannan tulun. Ya zame hannunsa da niyyar ya dauka, amma ina ya kasa. A lokacin ya yi yunkurin ya fiddo abincin ya rage, amma hannunsa baya shiga. A lokacin ya dauko wasu kararuwa na cin abinci, yayin da ya fara zaro abincin da guda yana ragewa. Ya yi ta ragewa har ya kai dai adadin da ya san ya rage sosai, hakan yasa ya yi tunanin cewa yanzu zai iya ɗaukar sakam. A lokacin kawai ya yi duka yunkurin sai ya ɗauki tulun, yayin da ya ɗauko tulun ya kawo a wajen yana shirin azawa saman madannin. A lokacin
sai mance wannan madannin ne kuma na kofar. Yayin da yake nema ya sake dannawa, wannan mutumin jejin ya fito da kitulin. Yayin da ya koma ya ta mishi fada, hakan ya sa tulun ya fashe. Bayan koma ya ta mishi fada, hakan ya sa tulun ya fashe. Bayan faruwar hakan ya yi kukan bakin ciki matuka, a lokacin ya samu ya barci. Bayan farkawarsa daga barci ya yi dabarar cewa bari ya danna madannai na can sama domin tana yi wa a samu wani abu wanda zai taimaka mishi mai muhimmanci. Yayin da ya je can wajen madannan na sama, a lokacin ya yi tsalle da kyar ya kai ga madanni. Yana danna madannin, wata igiya ta fito mishi a tsakiyar wajen. Hakan ya sa dabara ta zo mishi cewa mi zai hana ya kama wannan igiyar ya dabara da gyaran na madannin kofa sai ya shillo da igiyar ya kai ga kofar. Hakan kuwa ta faru, yana danna madannin ya rike igiya sai ku gashi ya zo akan lokaci. Ya yi murna matuka, sai dai kash kofar kuma tana da makulli. A lokacin kuma yanzu makulli yake nema, yayin da ya ta kuwa yana musu faɗa akan cewa a fidda shi daga wannan wajen. Ya ga makulli bakatatan yayin da ya bige bigensa. Hakan ya sa ya yi tunanin wani madannin ya danna, amma bai sani ba. Ya ci gaba da neman madannin da ya danna ya fiddo wannan makullin. Yana danna wani madannin, kare ya fito yake ta mishi haushi. Hakan ya sa baya da zaɓi, ya tsorata, amma ya sake danna wani madannin domin yana neman makulli ne. Karen ya sake fito mishi yayin da ya tsorata. Karshe dai ya yi nasarar dannawa sai ga makullin ya fito. Sannan ne ya fara tunanin dabarar da zai yi domin ya je ya kama igiya ya ɗauki makullin nan take kuma ya kai ga kofa a nan take duka. Hakan ko ta faru, a lokacin ya yi dabara ya ɗauki abinci ya je shaida da shi akan madannin da zai fito mishi da makulli domin kada ya manta shi. Yayin da ya je ya ɗauko igiya yana danna madannin, ya tunkari inda makullin yake, amma igiyar ta kasa kaiwa daidai wajen makullin. Yayin da komai ya kulle mashi, hakan yasa yana zaune yayi dabarar cewa bari ya ɗauki wannan abun ya je ya laka shi a bango, shi ma zai kawo mishi wata maslaha. A lokacin da ya je laka abun, hakan yasa ya samu nasara. Yayin da ya taka da kafar shi ya yi tsalle yana zuwa ya kai ga kofar. Yana zuwa akan lokaci, ya yi ta yunkuri da kofar da kyale samu ya bude. Yana budewa kuma sai lura da makullin a sama. A nan ne fashe da kuka kamar dai wani abu ya faɗo mishi a bayan shi. Yayin da ya fusata ya ɗauki wannan abin ya jifa da shi, madanni ya dannu. Hakan ya sa mutumin jeji ya fito ya ta mishi faɗa. Bayan komawarsa ya dibi bayan kere shi, a nan ya fahimci cewa akwai lambobi, kuma wannan lambobin su ne mabuɗan makullin. Jifa da shi, madanni ya dannu. Hakan ya sa mutumin jeji ya fito ya ta mishi faɗa. Bayan komawarsa ya dibi bayan kere shi, a nan ya fahimci cewa akwai lambobi, kuma wannan lambobin su ne mabuɗan makulli wannan. Hakan ya sa ya je fara yunkuri, yana sa lambobin da guda idan kofar ta kusa rufewa sai ya sauri ya fito har ya samu ya bude. Yana budewa ya yi murna matuka, sai dai kofar ta rufe da shi. Yayin da kuma ta ciki bata bude ba, ya kasance cikin matsi matuka, yayin da ko wurin kwanciya bai da. Hakan yasa yayi ta kuka, yana ta nazarin wai me ya kashi wannan wajen, shi a taimaka a fidda shi. Yayi ta tunanin abubuwan da ya tayi a cikin wajen da wasannin da ya tayi. Ya rasa mafita, yana ta kuka yayin da ko kwanciya baya iyawa. Hakan yasa yana taba kofar gefe sai ga ta bude. Yayi murna matuka, a lokacin yayi ta gudu kamar ba kaukautawa. Yana gudu ya fada cikin wani ɗakin, kuma yana tsayewa nan ma ya ga kanshi da wasu madannan daban-daban. A nan darakta ya kai mu wajen wasu masu yin dambe. A lokacin da suke yin damben, wancan madannan da wannan mutum yake a wajensu su ne za su sarrafa wannan damben. An kama wannan mai tsawon rigar ana ta azabtar da shi, yayin da shi kuma yana yunkurin ya danna madanni. Yayin da a lokacin yana danna madanni, an yi yunkurin dukan wancan mai tsawon rigar da kujera. Hakan yasa yana danna madanni ya juya, komai ya sake. A lokacin ya bige su dukansu, ya kayar da su a ƙasa da kuma kanshi. Mutane sai ta mamaki matuka, wanda wannan madannan su ne masarrafan wannan damban. A lokacin ya yi nasara mutumin, aka yi ta murna sosai a wajen. Yayin da shi kuma ya samu wani madannin yana ta rannawa, a lokacin kan wannan mai tsawon rigar yana ta buguwa. Bayan ya gama ya ga wani haske a saman kanshi, hakan yasa ya kalli hasken matuka. Yana danna wani madannin, nan ma yayi wata bannar daban. Duk madannin da ya danna yana kokarin takawa ya sama, yana banna a waje. A lokacin yana ta biyar wannan hasken, yana ta tafiya da madannai, yana ta tattakawa har ya zo dai sama. A lokacin da zamu gan shi gaba ɗaya gashin shi ya canza, ya girma sosai mutumin. Yana fitowa wani wajen kuma wannan hudar ta kulle. Hakan yasa ya fito cikin wani ɗaki, sai ga wani madanni babba. Abin tambaya a nan, shin idan ya danna wannan madannin babba, shin zai fita daga wannan kangi da yake ciki? Sai dai mu haɗu a zango na biyu mu ga yadda za ta kasance. A nan wannan fim ɗin ya ƙare.